الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna almuru na yinin talata goma sha ɗaya ga watan Rabiul Akhir, shekarun hijira 1443, wanda ya zo daidai da 16 ga watan 11 shekarun miladiya 2021. A ci gaba da karatun mu na littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqh fi Din na Sheikhul Allama Al-Imam Abdurrahman Ibn Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muka saba gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah a wannan unguwa ta unguwar kasuwar Kaji a nan garin Azare ɗin jihar Bauchi. Cikin hukuncin Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda muka fara karatu a cikin Kitabul Jana'iz a cikin wannan littafi mai albarka, za mu tasha daidai faɗin Malam wa tajhizul mayyiti bi ghaslihi wa takfinihi wa salati alayhi wa hamlihi wa dafnihi fardu kifayatin. Malam yace wa tajhizul mayyiti, kin tsama mace wato shirya shi, bi ghaslihi ta hanyar wankansa kamar yadda muka sani, wa takfinihi da yi masa likafani, wasalati alaihi da sallatarsa, wa hamlihi da ɗaukarsa, wa dafnihi da binne shi, fardu kifaya, wannan shiri farali ne kifa'i. Waɗannan abubuwan da malam ya kirga su guda biyar, su yake nufi da tajhizul mayyit. Kamar ya ce maka ne a dunkule, wa tajhizul mayyiti fardu kifayatin, kin tsama mace musulmi, fardu kifayatin farali ne kifa'i, wato farali ne wanda wasu ke iya ɗaukewa wasu. Idan wasu sun yi, ko idan wani ya tsaya da sauke wannan wajibcin, to wajibcin ya sauka daga kan saura. Idan kuma ba a samu wanda ya yi ba, to duka waɗanda wannan hakki ya shafa, na gari ko na unguwa ko na alkariya ko na riga ko na ƙauye, suna cikin saɓon Allah maɗaukakin sarki. Sun cancanci Allah ya musu uquba saboda sun bar wani farali daga cikin wajiban da ya ɗora musu. Da haka kin tsama mace wajibi ne. To kamar ka tambaye shi ne, to menene kin tsama mace, menene shirya gawa ta musulmi, sai ya irgo maka abubuwa guda biyar: wanka, likafani, sallah, ɗauka, binnewa. Waɗannan duka babu saɓani a wajen malamai na musuluncin nan cewa wajibi ne. Ba a yarda ba wani musulmi ya mutu ba a yi masa wannan hidima ba. Duk wanda ya mutu ba masa wannan hidima ba, to an yi laifi, sai dai idan wadda shari'a ce ta ainihin wato ta toge shi daga cikin waɗanda za a yi wa wannan hidimar, kamar wanda ya mutuwar shahada a filin yaƙi. Wanda ya mutuwar shahada a filin yaƙi, to shi ba a wankansa, ba a yi masa sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama
yace ku bar su a cikin jinanan su jinin da ya tashi ranar alqiyas tashi ranar alqiyama jinin kalar sa kalar jini kamshin sa kuma kamshin almiski to da malan yace da kin tsama mace ta hanyar wankan sa da likafani da salla da dauka da binnewa to malan sai bai fadada magana akan abin da ya shafi wanka ba sai yace kawai ta hanyar wankan sa wato sai ya bar mai karatu da fahimtar wanka akan yadda ya sani kawai wanka wanka amma saboda muhimmancin wankan gawa akwai buƙatar mu dan yi bayani akai ba kamar yadda malan din ya shi ya dunkule ba kuma saboda yanda waɗansu suka dauki wankan gawa da tsanani wasu kuma suka dauke shi da sakaci wasu sun dauke shi da tsanani ta yadda gawa ce gata nan amma a rasa mai yi mata wanka saboda ana ganin mai wankan gawar wani masani ne na musamman wanda ya lakanci abun a irin gargajiya ma ana ganin ma wankan gawa yana da wani karatu na musamman haka in ba wanda yake da haddar wannan karatu ba to ba hali yayi wasu ma suna ganin wankan gawa wani hakki ne na wata zuriya dan haka idan ba a samu wani daga wannan zuriya ba ba hali ayi to kaga wannan sun yi mummunar fahimta wankan gawa a musulunci da kuma waɗanda suka dauki wankan gawa da sakaci ba sa kula da ladubba da ka'idoji na wankan gawa a musulunci suka dauki abun kawai kamar wankan sabulu kamar yadda mutum zai yi wankan gayu haka suka dauki wankan gawa basu ba abun muhimmanci ba ko dan sabo da cudanya da gawar waki sabo da hidima a aikin asibiti da mashwari sabo da hulɗa da gawar waki na hatsari ko kuma jahilci wannan yakan sa wasu sai su yi abun kawai je kana yi ka to kuma al'amari ne mai muhimmanci saboda ita gawar musulmi gawa ce mai karamci gawar musulmi tana buƙatar tattali da kulawa da tsaftacewa da kyautatawa ta yanda ana son kamar yanda zaka yi kwalliya kana kamshi ka shiga jama'a kamar yadda ake kamsashe amarya ango yake daukar kamshi saboda zai gana da amaryarsa ko amarya take daukan kamshi saboda za ta gana da angonta ko kuma mai ziyara yake daukan kamshi saboda zai gana da waɗanda zai kaiwa ziyara da sauran dalilai da suke sa mu kyautata jikinmu da tufafinmu to haka ita gawa ake son a kyautata ta jikinta da tufafinta domin za ta bakunci Ubangiji subhanahu wa ta'ala za ta bakunci jekadun Allah wakilai waɗanda za su yi mata tambayoyi za ta je wani masauki wani bakon masauki da ba ta taba zuwa ba don haka ana so ana buƙatar gawar musulmi ta samu kanta a wannan hali ala ahsani hal akan yanayi mafi kyau da ainihin wato ake buƙata kamar yadda kai rayayye kake buƙatar ka kasance a yanayi mai kyau yayin da zaka bakunci wuri haka ake buƙatar gawar musulmi ma ta kasance a yanayi mai kyau domin za ta bakunci wuri al'amari ne wanda yake mai muhimmanci sosai wankan gawa a musulunci yana da ladubba da kuma ka'idoji da ya kamata mu yi la'akari da su sai dai babu wani bambanci mai yawa tsakanin wankan gawar namiji da kuma wankan gawar mace duka wanka wanka ne abin da ke bambanta mace da namiji abu ne dan kalilan ba mai yawa ba so galibi abubuwan da zamu ambata sun shafi wankan gawar namiji da wankan gawar mace haka ne ake yi
akwai wasu al'amura kamar guda goma sha ɗaya. Za mu ɗauke su kamar matakan ladubba na wankan gawa. Ku kiyaye su. Idan aka samu waɗannan matakai na ladubba na wankan gawa, to insha Allah ta'ala za a dace da irin wankan da musulunci yake bukata aiwa gawar musulmi. Ladabi na farko, masu wankan ya kasance amintattu ne, ko maza ne ko mata ne, ya zama amintattu ne kuma yardaddu. Ba a son wankan gawa a danka shi a hannun wanda ba shi da rufin asiri, a hannun wanda ba shi da kawaici, a hannun mara amana. Domin yanzu wannan bawan Allah ya riga da ya mutu, duk wani sirrinsa ya bankada, asirinsa ya tonu. Dashi yake kwabai kansa yayi wa kansa wanka, shi kadai ya san da irin taban da ke jikinsa, shi kadai ya san irin mikin da ke cikinsa, shi kadai ya san irin aibu ko kyan gaba ko munin fata da yake tare da shi. Wala Allah, wani abu yana fita a jikinsa, babu wanda ya sani sai shi, sai makusantansa kamar matarsa. To yanzu ya rasu, don haka akwai bukatar ya zama asirinsa ya ci gaba da rufuwa, irin yadda ya rayu asirinsa a rufe. Akwai bukatar asirinsa ya ci gaba da rufuwa, don haka masu zuwa kansa su yi masa wanka, su zama amintattu ne, yardaddu, masu kawaici wanda suka san ya kamata, kuma ya zama suna da ilimin addini, domin ilimin addini guzuri ne na tsoron Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya wanki gawar musulmi kuma ya rufa mata asiri, da ya ga wani abun fada bai fada ba, Allah madaukakin sarki zai gafarta masa sau 40. A wata riwaya, Allah zai gafarta masa manya-manyan zunubai 40. Duk wanda ya tona wa musulmi rami ya binne shi, Allah zai rubuta masa lada, tamkar ya bashi gidan zama a nan gidan duniya har zuwa tashin alkiyama. Duk wanda yayi wa matacce musulmi likafani, Allah subhanahu wa ta'ala zai arzuta shi da tufafi na aljanna, irar istabraki da alhariri, irin na gidan aljanna. Wannan ana kwadaitar da bawa gawar musulmi muhimmanci. Mahalli shahid shine kiyaye duk wani sirru da ke tattare da gawar musulmi. To shi yasa ake son masu amana, kuma ake son iya masu aikin ne za su je kan gawar, banda yan kallo. Iya masu aikin, da mai rikewa, da mai zubawa, da mai cudawa, da mai miƙowa. Ma'ana kar ya zama wani a wajen aikinsa shine kawai a zaune yake, ba abin da yake, shi dan kallo ne. Ba a son haka. Duk wanda yake wajen, to mai hidimar ainihin wato aikin ne, kuma a samu amintattu. In bangaren maza ne, amintattu maza. In bangaren mata ne, amintattu mata, kuma ƙwararru. Ladabi na biyu, a tube shi daga tufafin da yake sanye da shi. Idan yana sanye da wani tufafi, za a jarrade shi. Gawar musulmi ana wanke ta ne bayan an cire mata ainihin wato kaya, in banda abin da ya shafi al'aura, daga cibiya zuwa cinya. Wannan dole a samu wani kyalle mai kauri a rufe, ta yanda ba za a ga al'aurarsa ba, kuma za a yi iya bakin kokari yanda al'aura ba za ta bayyana ba. So za a samu abu mai kauri a lulluɓa a ainihin wato saman cibiyarsa zuwa cinyarsa. Ba za a yaye shi haka a bar shi a fili a buɗe shi ba, a'a, wannan yana daga kuskure, yana daga kuskure. Amma sauran jikinsa za a tsaraice shi. Wannan suka ce an same shi cikin labarin waɗanda suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanka da suka bayar. Sa'al ibn Abi Talib, Abbas ibn Abdul Muttalib da ɗansa Fadl da Qasim da suka wanki annabi alaihi salatu wassalam. Bayan sun sanya manzon Allah alaihi salatu wassalam a gaba, suna nufin yi masa wanka, sai suka shiga shawara da junansu.
anujarridu rasulallahi sallallahu alaihi wasallama kama nujarridu mautana au kaifa naf'al, shin wai zamu kwabe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kamar yadda muke kwabe sauran gawar wakin mu, ko kuwa yaya zamu yi? Sai suka shiga wannan kokwanto. Sai Allah madaukakin sarki sai ya aiko musu da bacci, duk sai suka sheme a wajen. Sai suka ji ana sanar da su a cikin bacci cewa ku wanki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin tufafinsa. Sai suka farka, duka suka ittifaki, kowa ya ji wannan cewa su wanke shi a cikin tufafinsa alaihi salatu wassalam. Don haka sai suka wanke shi a cikin tufafinsa. Sayyidina Ali radiyallahu anhu shine wanda ya tawallin cudawa tare da kuma wani abu hakan a hannunsa, yana sa hannunsa ta cikin riga yana cudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su cire mai tufafi ba. To fadin su cewa shin zamu kwabe ma'aiki alaihi salatu wassalam kamar yadda muke kwabe mamatanmu, wannan dalili ne da yake nuna cewa kenan sauran mamata kwabe su ake. Don haka ladabi na biyu, ana kwabe wanda za a yi masa wanka, sai dai kamar da na ambata dole za a yi la'akari da al'aura. Yawanci wannan sakaci na alshanin al'aura ya fi yawa a ɓangaren mata, saboda su mata suna da sakaci akan al'aura. Mace da ƴar uwarta mace galibi suna da sakacin al'aura, domin abinda mata suke iya bayyana wa junansu na al'aurarsu, maza ba su cika iya bayyana wa junansu irin wannan ba. Mace in ta tsinci kanta a cikin mata, takan ɗauka tamkar wato ita kaɗai ce a banɗaki, tana iya kowane irin sakaci. Wannan ya sa mata masu wankan gawa suna yin sakaci da gawar mace, sai kawai su yaye ta, sai su ɗebe ta. Musamman ma wata mai wankan gawar za ka ga tsohuwa ce, za ta wanki jikarta matar ɗaki ta rasu a dalilin haihuwa, sai tana mata kallon yarinya ƙarama, sai ta yaye ta ta kwashe komai ma, sai ta ce a wancan me zan gani. Wanda mata suna da wannan shigantakar, mace tana ganin ita babbar mace ce ta shekara 50 ko 60, sai ta ce wa budurwa wai me take da shi, me za ta gani a jikinta? Matar ɗaki sai ta ce matar ɗaki me za ta gani a jikinta? Wannan shigantaka ce da sakarci. Al'aura ai al'aura ce, in an balaga kuma an balaga. Da al'aurar ki da tata duk sunansu al'aura a shari'a. Yadda aka haramta mata ta ga taki, haka aka haramta miki ki ga tata. So mata ku daina rena al'aurar junanku, kar ki dinga ganin cewa ke shekararriya ce kin tsufa. Don haka wannan wacce zaki wa wankan ita bata kai ma ta boye al'aurarta ba, wannan kuskure ne. Duk wanda ya girma ya girma, duk wanda ya balaga ya girma a hukuncin shari'a. Don haka ana samu wannan sakacin a gawar wakin mata, kaga an tsaraice mace an yaye ta gaba daya, ana mata wanka, saboda masu yi mata wankan suna ganin su iyayenta ne ko kakanninta ne. To ko ma waye ki, tana da haƙƙi, ai lokacin da take raye bata zo ta bude miki ba. Don haka a kiyaye mata alfarmarta da mutuncinta, don a yanzu tana kwance bata san me kuke yi ba, bata san a wani hali take ciki ba. Allah ya danka ta a hannunku, to amana ce aka danka a hannunku. Don haka maza da mata duka, kada a rena al'aurar gawa, a maida hankali wajen rufa gawa asiri da kuma bata matsayinta na karamci da alfarmata da Allah ya bata. Sannan ladabi na uku, farawa da kawar da kazanta. Farawa da kawar da kazanta, ana son idan za a wanki gawa gabanin a fara wankanta, to a kawar da kazanta ta hanyar cire abin da ake tsammanin zai iya gangarowa lokacin da ake wanka na hadasi. Abin da yake fita ta gaba, al'aura ta gaba, ko abin da yake fita ta dubura, a samu a tsaftace shi. Wannan suka ce bisa tajruba akan yi shi ne ta hanyar sa hannu ta wuyan gawar, ta wuyan mamaci, a ɗan ɗago shi kaɗan cikin ainihin wato sauƙaƙawa,
sai kuma a sa hannu akan ainihin wato uwar hanji a ciki sai a dan tura shi zuwa mara sai a dan tura zuwa mara kamar sau uku haka sai kuma a sanya ainihin wani tsumma ko tawul ta karkashi sai a goge a goge a goge ba tare da ru'an duba ba a goge a goge a goge sayyidina ali radiyallahu ta'ala anhu yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama irin wannan gyara amma babu abinda ya fito sayyidina ali sai da ya jinjina ya kirari wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace bi abi anta wa ummi tibta hayyan wa mayyitan na fanshe ka da uwata da ubana kana raye kai mai tsafta ne kana mace ma kai mai tsafta ne dan haka ana so a fara da wannan wagawa idan an riga an gama da wannan sashi to shikenan yayin da kuma za a kamar da na ambata za a tsane ciki to a tsane da tsumma tsumma kuma wanda yake mai kauri ba zai bada sako na al'aurar gawar a hannun mai cudawar ba a hannun mai tsanewar ba eh kar a dauki abu kuma mai laushi ba iya kadai ba iya tsumma ake bukata wanda zai tsantsane ko wanda zai debe najasar ba a kuma ana bukatar mai kauri wanda ba zai bada sakon al'aura zuwa ga tafin hannu ba to yin an yi haka an ci gaba da bewa gawa ainihin wato alfarmar ta kenan wanda wannan tsumma da za a rika to hakan nan kuma za a riki makamancin sa lokacin wankan lokacin wankan za a riki makamancin sa da za a rinka wanke jikin mamacin da shi musamman lokacin da za a wanke wajen al'aura idan za a wanke wajen al'aura to ya kasance wato an sa tsumma ba hannu za a sa ciki ana cuda al'aurar ba a da wannan tsumman da shi za a cuda al'aurar ta yadda kamar da dan ambata ba za a fahimci al'aurar da hannu ba a sannan ladabi na hudu wato sassauta gabban mamaci yana daga cikin laduba na wankan mamaci a sassauta gabbansa sassauta gabbai shine ana son gabanin a fara yi masa wanka a dan yi masa wani exercise da jikin zai sake wanda jikin zai sake a daga hannunsa zira'insa ya zo dantse sai a ware dantsansa ya zo hakarkari a sake budawa a dawo da shi dama da hagu duka kafarsa zira'in ya zo cinya sai a ware cinyarsa ta zo mara sai a ware dama da hagu ya zama an allausa sashi amma bi rifq da sassautawa wannan idan jikin yana bukatar haka kenan amma idan yanzu ya rasu jikin baya wani bukatar haka da laushinsa to ba bukatar wannan amma idan ya dan jima to akwai bukatar a sassauta jikin kafin a yi masa wanka kar a zo ana masa wanka jikinsa a kaikashe haka sannan ladabi na biyar idan za a wanke shi to in son samu ne a wanke shi akan wani abu kamar gado a wanke shi a sama ta yanda ruwan da ake zubawa zai zama yana zuba ƙasa ne maimakon idan an shimfida shi a ƙasa ruwan da ake wankansa da shi yana nan a jikinsa yana bin jikinsa ne kawai sai wurin ya cabe amma idan akwai gado kamar yadda a yanzu akan samu gadaje masu raga-raga wanda ake dora gawa akai a wuraren wankan gawa aka dora ta akai to duk sanda aka zuba ruwa a jikinta ana wankewa to ruwa yana zuba ne ƙasa to wannan yafi kuma wurin ya zama ana son wurin ya zama a rufe ba a son a wanki gawa a wurin da yake bude kawai sama tarwal
irin bandakanmu na na gida na gargajiya da babu rufi to ba a son wankan gawa haka a fili sarari wanda sama kawai a bude ana son a wanki gawa ne a wurin da yake rufaffe ko da budadde ne to a samu wani abu sai a rufe sama kare zama saman a bude sannan ladabi na shida idan an tashi wankan ana son a tanadi ruwa da magariya da kuma turaren kafur ruwa dama ba a wanka sai da shi magariya kuma wani abu ne da ake tsaftace jiki da shi wanda a yanzu ka iya cewa sabulu ko wani abu makamancin haka shi kuma turare na kafur wani abu ne wanda yake kyautata jiki zai sanyaya jikin ne ya kuma ƙara inganci wa fatar ta yadda gawar za ta dauki lokaci bata fara lalacewa ba annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya umarni cikin hadisin Abdullahi dan Abbas yayin da a lokacin aikin hajjin bankwana wani sahabi ya fado daga kan dabbarsa sai ya rasu yana mahajjaci annabi sallallahu alaihi wasallam yace iksiluhu bima'in wa sidrin wa kaffinuhu fi thawbayhi wa la tukhammiru ra'sahu wa la tuhannituhu fa innahu yub'athu yawm al-qiyamati mulabbiyan annabi alaihi salatu wassalam yace اغسلوه بماء وسدر وانكي شي دا روا وسدر دا مغاليا وانكي شي دا روا دا مغاليا وكفنوه في ثوبيه كوي مسل كفني اتفافا سننغ دابيون حرمي ولا تخمرو رأسه اما كركل في كنسا فسكسا كركل في كنسا ولا تحنطوه كركمكو اسامة تلالي fa innahu yub'athu yawm al-qiyamati mulabbiyan domin ranar al-qiyama za a tashe shi zai ci gaba da talbiya daga yadda ya tsaya masail na wannan hadisin daya bayan daya za su zo mana a cikin karatun insha Allah ta'ala sai dai nan abinda zamu dauka anan shine da annabi alaihi salatu wassalam yace ighsiluhu bima'in wa sidrin ku wanke shi da ruwa da magariya haka ruwa da magariya ana ainihin wato bukatar su amma a wannan hadisin annabi sallama bai ambaci kafur ba bai ambaci turaren kafur ba saboda ai shi wannan yana cikin harama ne so ba hali ai masa wankan turare amma a wankan yashi Zainab annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Ummu Atiyya take ba mu labari ya umarce su da su sanya kafur yace igsilnaha thalathan aw khamsan aw sab'an aw akthara irra'aytunna bima'in wa sidrin waja'alna fil akhirati kafuran aw shay'an min kafurin annabi sallallahu alaihi wasallam yace da masu wankanta yace ku wanke ta sau uku ko sau biyar ko sau bakwai ko sama da haka in kun ga bukatar hakan din bima'in wa sidrin da ruwa da magariya sai ce waja'alna fil akhirati kafuran a ƙarshen ku sanya turaren kafur aw shay'an min kafurin ko kuma wani abu na turaren kafur wannan ya nuna da hadithin Abdullahi dan Abbas da wannan hadithin na Ummu Atiyya idan ka tattara su zai baka abubuwan da ake wanka da su na gawa ruwa ne da magariya da kuma turare kamar yadda na ambata cewa ita wannan magariya kumfa ce naka duk abin da zai bada kumfa to zai iya zama madadin magariya saboda wancan lokacin da ita suke yin kumfa idan ta bushe suka nika ta tai gari idan suka saka ta a ruwa suka jijjiga sai ta yi kumfa har sukan ce idan an zo wanke kai da gemu sai a ɗebi wurin kumfar sai a zuba kar a ɗebo
wurin ganyen saboda in ya shiga cikin gashi to ba lalle ya fitar da dadin rai ba dan haka sai a debo run kumfar sai a wanke kai da gemu da shi wannan ita ce babbar manufar dake cikin ainihin wato dake cikin sidir so dan an samu abun da zai bada mana ta sidir na kumfa to babu laifi don an yi amfani da shi ba ai amfani da sidir ba amma ni dai ina ta karatu na abin din wankan gawa ban ga yadda aka ce da zamzam ba don zaka ga an ajiye gawa an tafi kasuwa neman zamzam kuma ina mutane suka samu wa kansu Allahu a'lam an tafi neman zamzam har wani gari ma za a tafi neman zamzam ana jiran a kawo zamzam kafin a wanke ta shi dai annabi sallama kun ga cewa yace bima'in wasidur da ruwa da magariya bai ce bi zamzam ba sai yace bima'in wasidur inda kuma ana tsananin bukatuwa zuwa ga ruwan zamzam to da ya sa a masa supply din sa duro duro daga makka ko tulu tulu an zo an aje saboda wankan gawa amma mu za a yi ta aje zamzam ka gama an aje wannan na wanka na wankana ne idan na mutu sai a aje shekara da shekaru yana aje to wanda ba ci karo da wata falala na wankan gawa da ruwan zamzam ba to wannan ruwa da magariya da kafur zahirin hadisin ko zahirin hadisan suna nuna cewa ruwa da magariya tare ne ake hada su ake wankan amma shi kuma turare daga ƙarshe ne ake sashi kamar da zai zo nan gaba idan wankan sau ɗaya za a yi shi to zai zama dukkan guda uku za a hada su kenan da ruwa da magariya a kuma zuba turaren a ciki da shi za a yi wankan wanka ɗaya kenan domin shi turaren ana sa shi a ruwan ƙarshe ne to tunda yanzu wannan ruwa ɗaya za a yi to shikenan tare suke idan kuma ruwa uku za a yi kamar da zamu karanta nan gaba to kaga kenan ruwa da magariya wankan farko ruwa da magariya wanka na biyu sai kuma ruwa da kafur wanka na uku sai da man na ƙarshe shine za a sa masa kafur ko kuwa ma ruwa da magariya da kafur na ƙarshe ma'ana ba za a sa kafur ba dai sai a wankan ƙarshe amma kowane wanka da ruwa ne da magariya a hade shine zahirin abin da hadisin ke nunawa musamman fa da annabi sallallahu alaihi wasallam yagsilnaha thalathan aw khamsan aw sab'an aw akthara in ra'aytunna bima'in wa sidrin ku wanke ta sau uku ko sau biyar ko sau bakwai idan kun ga bukata zuwa ga hakan din da ruwa da magariya kaga bai bambanta ruwa da magariya ba ko sau nawa ne ma sai ce da ruwa da magariya to idan mun tanadi ruwa da magariya ko kumfa da turare to yanzu mun tanadi ainihin wato kayan wanka sai dai ni ban ci karo da yanda aka ce ruwan wankan nan sai a cikin abu kaza ba domin zaka samu bisa al'ada na waɗansu wurare wai ba a sa ruwan wankan gawa sai a ƙwarya sai kaga akwai kore na wankan gawa ko ruwan wankan gawa a ƙwarya ake sa shi to ni a karatu ban ci karo da cewa ku saka a cikin kaza ba duk abin da ya samu container na daukar ruwa to a iya sa ruwan a cikin sa kawai dai ruwa an gane ko yawa sai dai wannan ruwa shi yana daga cikin abin da za a yi la'akari da shi na siffar ruwa din ya zama ruwa ne mai tsafta cewa wato mai tsarki mai tsarkakewa kuma ba mai cutarwa ba idan nace ba mai cutarwa ba ina nufin kar ya zama ruwa mai tsananin sanyi a lokacin sanyi kar ya zama ruwa mai zafi a lokacin zafi ya zama ruwa ne madaidaici irin wanda idan ka sa a jikinka ba zai dame ka ba kai rayayye yadda kake jin kana da alfarma wannan gawar ma ta fi ka gata don haka
idan ana sanyi to ruwan a dumama shi ya lumlum domin da ba zai cutar ba. Idan ana zafi ruwan kuma yana da zafi to a sanya yashi ya dan sake ta yanda ba zai zama kai in an sa maka a jikinka ba za ka ji dadi ba kai ma. Sannan ladabi na nanawa na bakwai, ana wannan wanka ne wajibi sau daya. Idan an so karawa to a iya karawa amma ya zama wuturi, wajibi sau daya ne. Amma idan an bukaci karawa, me idan an bukaci karawa, ana iya bukatan karawa haka kawai. In an bukaci karawa haka kawai ma a iya karawa amma ya zama wuturi, wato in an je biyu sai an kara daya ya zama uku. Ya iya yiwa kuma wani dalili yasa a bukaci karawa, ko misali gawar jikinta akwai kazanta da take bukatar a yi ta wankewa, kamar gawar hatsari tana bukatar a wawwanke a sake a wawwanke. To kaga wannan idan ya bukaci sama da uku sai a tafi biyar, idan ya bukaci sama da biyar sai a tafi bakwai, idan ya bukaci sama da bakwai sai a tafi tara. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce igsilnaha thalathan aw khamsan aw sab'an, kun ga uku ko biyar ko bakwai, sai ya ce aw akthara, ko ma sama da haka, sai ya ce in ra'aytunna, in kun ga bukatuwar haka. Haka ya danganta da su masu wankan kenan. Kun ga wannan yana nuna ana wato ana son masu wankan nan ba su zama masu sanin ya kamata, ƙwararru, masu sanin maslaha da mafsada. Sannan kuma ya zama wuturi, ba za a yi biyu ba, ba za a tsaya a biyu ba, ba za a tsaya a hudu ba, ba za a tsaya a shida ba, sai an mai da shi wuturi. Fatan an fahimta. Sannan ladabi na takwas shine sai a fara kuma ainihin wato wanka, sai a fara daga ban alwala. Idan an tashi wankan za a fara daga ban alwala. Yanda ake fara alwala haka ake fara wankan gawa. Za a wanke hannaye da kurkurar baki da shekarwa. Sai dai abinda malamai suke cewa a kiyaye zuba ruwa a bakin gawa ko zuba ruwa a hancin gawa, ballantana a yi ta kiciniyar sai an tallafo ta ta zubo da wannan ruwa. Wannan baya daga mutuntawa. Kurkurar baki na gawa ana yin sa ne ta hanyar wato goge haƙoran, a goge su ba tare da an zuba ruwa a bakin ba, sai a shafa ruwa a bakin, ko a samu wani tsumma mai kyau irin wanda kai ma za ka iya sawa a bakinka. Kar ka ce saboda gawa ce bari kawai a ɗauko wani raki a sa mata a baki, a tsumman da kai ma idan an sa maka a baki ba a cutar da kai ba. To sai a sa, sai a goge haƙoran, sai a sa masa danshi a jiƙa shi, sai a goge haƙoran da bakin. Sannan haka hancin ma shi ma a sa ruwa, sai a goge samansa da kafafan ba tare da an zurma ruwa ciki ba. To sai kuma a wanke fiska, sai a wanke hannaye zuwa tsugurgumai dama, sannan hagu, a shafa kai a ainihin shafa kunne, sannan a wanke kafafu. To wannan shine an bi matakan alwala. Abin da yafi sauki shine a kammala alwalar tukunna kafin a dawo kan wanka, a kammala alwalar kafin a dawo kan wanka. Don haka za a fara daga ban alwala kamar yadda na ambata. Sannan ladabi na tara shine abu sashen dama
gabanan sashen hagu kuma sama gabanan kasa sashen dama gabanan sashen hagu tun a alwalar ya zama sai an gabatar da dama sannan ayi hagu idan an kammala alwala an zo wanka to a gabatar da dama akan hagu a gabatar da sama akan kasa za a fara da ka domin nan ne mafi wato daukakuwa a gangar jikin mutum to daga nan za a fara idan aka wanke kai aka sauko kafadu to sai a dauki tsagin dama tsagin daman nan abin da yafi sauki shine a wanke shi har zuwa karshen kafar dama kuma abin da yafi sauki shine a wanke saman ta kirji a tafi har zuwa kafa sannan kuma sai mai juyawa sai ya juya shi da sauki da kyautatawa shi kuma mai wankewa mai cudawa sai ya cuda tsagin daman ta baya ba tare da yana lekawa ba ya cuda ta baya tare da yana rike da wannan tsumman yana cudawa har ta tsakanin duburarsa ta tsakanin duwayoyinsa guda biyu ya tsaga da wannan tsumman ya wanke ta kasancin yoyinsa ta baya ta bayan gwiwarsa ta dunduniyarsa ta tafin kafarsa ya wanke baya ba tare da wai an murgino shi an dora nauyinsa akan tsagin hannunsa na hagu ba a dan ciccibo shi ne ta yadda za a samu kasan a wanke kar a matsawa kai cewa sai an kwantar da shi kwanciyar magirbi sosai ta yadda nauyinsa zai kasance akan hannunsa na hagu a riko shi ta yadda kasan zai dagu mai wankewa zai bi ta kasan ya wanke shikenan sannan haka sai a dawo tsagin hagu ma sai a yi masa haka sai a wanke shi ma har karshen kafar hagu to in an yi haka shine an bi matakan farawa da dama sannan hagu farawa ta sama sannan abinda yayi kasa sai kuma ladabi na goma a sanya a wanki na karshe afwan na goma shine tsefe gashin mace a tsefe gashin ta a mayar da shi yawo uku kamar da su ummu atiya suka yi wa in an tsefe shi to in an kammala wankan kuma sai a yi masa yawo uku a yi masa kafo guda biyu na gefe da gefe sannan makwarkwada nan tsakiya sai a kama shi shima sai a lulluciyarsa sai a watsa su ta ainihin ta bayanta shikenan haka ake yi wa gashin diyamace idan ta rasu sai na 11 wato turare gabbansa idan an kammala domin yanzu wannan matakan da muka bi an gama wanka sai turare gabbansa shine a samu wani turare mai kamshi sai a bi gabobinsa kama daga fatar ido zuwa hanci zuwa baki zuwa wuya zuwa hammata zuwa ainihin wato kasan gwiwarsa zuwa tsagin duburarsa tsagin abinan doyoyansa da tafin kafarsa kai in ta kama an mulke shi gaba da turare wannan ba laifi bane an rawaito Anas dan Malik radiyallahu anhu ya bar wasiya cewa idan ya rasu a masa mulkat turare kuma haka aka mulke shi da ainihin wato turare to haka ake so in son samu ne a samu kamar auduga haka kamar hancinsa a dan dandal turaren ta ciki in wani abu yana fita ta hancin sai a bar audugar da turare a jikinta shikenan a cikin hancin idan wani wuri ma yana fitar da wani abu a samu auduga a samu turare sai a binne wajen sai a toshe wajen shikenan ta yanda idan an zo da gawar musulmi za a zo da ita tana kamshi kamar kamshin amarya za mu zo mu karanta shi kansa likafa nima ana yaryada masa ainihin kamshin turare to haka ake so a kyautata gawa
ta musulmi idan an yi haka to an wanki an gama wankan gawa babu lafi idan an samu na towel an tsantsane ruwan dake jikinta tsaf gabanin asa alkafani saboda kar jikar ta zama tana jika alkafanin akwai tambihi fadakarwa kamar abubuwa guda hudu abu na farko shine ya zama maza su za su jibinci lamarin wankan maza wankan namiji maza ya zama su ne za su jibinci lamarin wankan namiji mata su ne masu jibintar wankan ya mace wannan ainihin wato wajibi haka ne sai dai idan mata ne da miji idan mata ce da miji to babu laifi idan miji ya wanki matarsa in miji yace da ku zai wanki gawar matarsa ba shi wanke ta babu laifi idan mace ta ce za ta wanki gawar mijinta ku batta ta wanke shi ya zo da hadith na Aisha radiyallahu anha tana cewa law istaqbaltu min amri mastadbartu lama ghassala nabiyya sallallahu alaihi wasallam illa azwajuhu yace tace da a ce yanzu ne muke fiskantar abin da ya wuce da ba mai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanka sai matansa wannan ya nuna cewa kenan wato ta kwadaitu da a ce ta wanki annabi alaihi salatu wassalam ita da yan uwanta matansa to lokacin da ke raye kuma annabi alaihi salatu wassalam ya tabbata hadisi hadisin ita kanta na Aisha radiyallahu anha wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga makabatar Baqi'a sai yace da ita kaina ciyo yake afwan tace da shi kaina ciyo yake sai yace kanki ciyo yake ko dai kaina ne yake ciyo ke ko mai damuwarki da a ce kin riga ni mutuwa na wanke ki na yi miki likafani na yi miki sallah na binne ki wannan ya nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallama wato yana da kwadayin a ce shi ya wanki na Aisha radiyallahu ta'ala anha kuma haka ya tabbata sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu da ya rasu matar shi Asma'u bintu Umayyis ita ce ta jagoranci yi masa wanka dan haka babu laifi idan mace ta wanki mijin gawar mijinta ko kuma miji ya wanki gawar ainihin matarsa tambihi na biyu wanda ya shahada a filin yaki ba a masa wanka wanda ya shahada a filin yaki ba a masa wanka amma shi kadai ne shahidi da ba a masa wanka akwai shahidai da yawa wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata irin wanda ciwon ciki ya kashe shi da wanda gini ya rushe masa da wanda gobara ta halaka shi da wanda ya halaka a cikin ruwa da sauran wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata shahidai wanda aka kashe shi yana bada kariya wa iyalansa wanda aka kashe shi yana bada kariya wa dukiyarsa wanda ya mutu ranar juma'a ko daren juma'a da sauran shahidai da aka ambata da wanda ya kalma shahada duk ire-iren waɗannan shahidai wannan shahadar ba ta dauke yi musu wanka amma shahidai na filin yaki irin su Abdullahi ibn Haram irin su Hamza to irin waɗannan annabi sallallahu alaihi wasallama yace kar ai musu wanka abin ne su a cikin jinin su domin ranar alkiyama jinin zai zo yana kalar jini kamshin sa yana kamshin almiski da ku bar su a cikin jinin su sannan haka ba bukatar ai musu sallah domin ita sallah neman ceto ne da neman gafara da jin kayin Allah gabawa wanda ya mutuwa shahada ko tambaya ba za a mar ba a kabarinsa sahabbai suka ce ya rasulullah ma balul mu'minina yuftatanuna fi quburihim illa shuhada qala kafa bi barakati suyufi ala ru'usihim fitna ko kafa bi barakati suyufi ala ru'usi ahadihim fitna suka ce ya ma'aikin Allah me yasa sauran mumunai
ake fitinar su a kabari suke jin dankar kasa da ganin bakin mala'iku su yi musu tambayoyi me yasa kowanne mumini yake fiskantar irin wannan banda wanda suka yi mutuwa shahada sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace eh to ai su bala'in da suka gani a idan su na walqiyat takwabi ya ishe su fitina ai sun ga masifa kan ai sun kare ganin masifa to kaga wannan ana magana ne akan wanda ya mutu a farfajiyar yaki to irin wannan shi ba bukatar ainihin wato ayi masa wanka in banda hanzala wanda malaiku suka yi masa wanka shi kuma saboda janaba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari hanzala malaiku sun wanke shi saboda yana cikin jima'i ya fito kururuwar yaki kuma Allah ya karbi rayuwarsa yayin shahada da wannan janaba sai malaiku suka wanke shi dan gata sannan tambihi na uku idan mamaci mai harama ne na aikin hajji ko umra yana cikin harama da wannan kayan nasa na harama kuma yana cikin harama bai warware ta ba to idan ya rasu a wannan hali za a wanke shi ba ko shakka amma ba za a sa masa turare ba ba za a sa turare a ruwan wankan sa ba haka idan an gama wankan sa ba za a sa turare a jikin sa ba za a sa turare a likafanin sa ba annabi sallallahu alaihi wasallam daga ne da wannan bawan Allah da dabbarsa ta jefar da shi yace da su iksuluhu bima'in wa sidrin wa kaffinuhu fi thawbayhi wa la tukhammiru ra'sahu wa la tuhannituhu ya hana su sanya masa ainihin wato turare a jikin sa sannan kuma a wankan ma sai yace bima'in wa sidrin bai ambaci kafur ba kamar yadda ya ambata a hadithun ummu atiya a wankan yashi alaihi salatu wassalam sannan tambihi na karshe na hudu shine wanda yawanci gawa wanda yawanci gawa to an sunnanta masa shi ma yayi wanka wanda ya dauki gawa kuma to an sunnanta masa yayi alwala yazo cikin hadisi ingantacce annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ghassala mayitan falyaktasil wa man hamalahu falyatawadda wanda yawanci gawa to shi ma yayi wanka wanda kuma ya dauki gawa shi kuma yayi alwala wannan an fahimci cewa ba wajibi bane ba musamman a hadithin Asma'u bintu Umais da ta wanki Sayyidina Abubakar domin Sayyidina Abubakar ya rasu a cikin tsananin hunturu ana tsananin sanyi da ta kammala wanka ta fito sahabbai suna sun yi charko-charko ana jiran a kammala wankan sa sai ita kuma ta fito tana fatawa take cewa yanzu a wannan sanyin sai nayi wanka kenan sai wani cikin sahabbai sai yace da ita a'a ba sai kin yi wanka ba sauran sahabbai kuma ba su yi masa gyara ba wannan yasa sai aka fahimci kenan sahabbai ma sun fahimci ba wai wajibi bane ba amma dai yana daga sunna ga wanda ya wanki gawa shi ma yaje yi wanka ga wanda kuma ya dauki gawa shi kuma yaje yayi alwala wato kenan nan ba a ce daukan gawa ya karya maka alwala ba amma mustahabbi ne ka jaddada alwala idan ka dauki gawa amma ba a kawo shi daga cikin abubuwan da suke karya alwala ai mun karanta a baya nawaqidul wudu abubuwan da suke karya alwala ba a kawo ba da daukan gawa yawa wata ibada ce mai zaman kanta sha'ira daga sha'ir na addini mustahabbi daga cikin mandubai na addini da ake bukata to lokaci ba zai ba mu dama mu dora karatun mu na gaba ba so za mu hakura daga wannan gaba zuwa wani sati idan Allah madaukakin sarki ya ba mu iko abinda na fada na daidai ubangiji Allah ya ba mu ladan sai ya tara mu a cikin ladan ya ba mu ikon aiki da shi abinda nayi kuskure ya ubangiji Allah ka gafarta mini wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.